na ce akwai cakwakiya kamar da yacce ni dan dawan ne to amma ina da wasu weak point guda biyu irin mahaifiyata da kuma budurwata yadda aka yi na soyayya in brief kawai dai mahaifiyata irin ta nuna ba ta san abubuwan da nake kuma ni ina son tafiye da komai a duniya sai kawai na koma karatu sai na haɗu da budurwa a hankali dai ta tattakure ni har na amshi soyayyar ta to na haɗa soyayyar kawai sai aka samu wani yaro dan gidan attajiri irin yana da wata al'ada ta yi rika tasta yan mata hayye musu gajanci to kawai wata rana kawai ya waɗo sabgar budurwata kuma kun san dai awale ni kaɗai nake yaki wai ga nan akwai wani dalag da nake ma na san na zuwa si wai sai in gaya ma cewa na san ka na san babanka na san abubuwan da kake da zarar ka yi kuskuren haɗawa cikin gona ta na rantsi da asamadu sai na kashe ka so irin da labarin ya daɗi na san